suke wa maza yadda suka ki duba ne su musulmai ki duba tarihi irin na musulmai yadda take sarrafa Abu Talha Allah ya kara masa ki duba da yadda suka sarrafa gidansu kai kullum mallaka daga wurin mana kai kina so kullum muna son mu kwanta yi mu samu abu babu rawan zuwa kwari yana menene yana tafiya da abin da ya kyautata masa rai yana son mai kyautata masa rai yana son mai kyautata masa wannan kenan sana abin da ya biyo ba dole ki zamanto me rike sirri a rayuwarki ba za ki dinga kullum kina bude sirrin gidanki ba kuma ki ce za ki zauna lafiya duk lokacin da mijinki ya ji kina bude sirri duk lokacin da mijinki ya ji kina bude sirri ba zai taba mutunta ki ba zai taba kimanta ki ba amma duk lalacewa in dai abun ba ya fi karfi ba da kuma in za a tura sirri akwai mutane da ya kamata su ji ba kowa bane su waye akwai waliyai akwai wakilai ai su ne suka zo suka tsaya muku lokacin aure me amfanin su ai aiki suke muku a wannan lokacin akwai abin da ake nema daga gare su a wannan lokacin ba wai kawai an yi su sun zauna kawai sun daura aure kawai sun tashi bane sun tafi a ba haka bane kuma a matsayin ki na rayuwarki ke mallakin baya tashi a ko ina mallakin kawai a kwanciya ne mallaka mijinki bai mutunta iyayenki ba bai mutunta kawayenki ba bai mutunta neighbors ɗinki ba ya zage ki ya wulakanta ki sai da dare ki sama da kimanin maganin mallaka ai yanzu ake ba dan kusan tambayar da nake so da muke kenan ya akan wannan al'amari na mata zaki ga duk rayuwar auren kaman ya tafi akan kawai shine kawai ai wannan shine batan basira namu ai shine batan basira namu in baki manta ba last 2 weeks ina jin ko so muka yi program akan takaba ai da baki labari wata mata da tana cikin takaba ta yi ciki haka tana cikin takaba ta yi ciki because mun mai da kawuna mu dabbobi mun zama dabbobi mun zama there are natural things zaki amfani da shi magana na duk da ake ana magana kawai romance ne kawai magana kwayan halitta ko in zaki ki gyaggyara da su a progesterone ki gyaggyara su san me ke ciki a rayuwa kin gama wannan kin gama amma wa'annan duk ilimin baki san su ba wata tana zaune kawai a sai ta ce wai guidance ne maganin mata maganin da za a ba ma yarinya da bata ga balaga ba shi za a ba ma wanda ta balaga shi za a ba wa mai yaya 10 shi za a ba ma wanda ta kai menopause shi duk magani guda ɗaya daga an ce sadida mu kuma da yake kwakwalwa babu sai ki baki ta haɓaka ki ta sha shikenan daga nan an jima an tashi a cervical cancer ya kama ki an zo an zuba a dari daga nan an zuba ki fara fitar da wani ruwa shi ko namiji ba alƙawari tun da rabu da ke zai nemo wanda za ta ke da lafiya ina rananta ina riba babu rananta babu riba an samu matsala saboda